ƙarshe na daji zo na wasu a washe sandunar mangala to yan uwa bayani da za mu yau akan bid'a domin ita bid'a mun samu wasu mutane daga cikinmu sun maida duk abin da bai kasance daga farkon zamani ba sun maida ta bid'a kuma suka fassara bid'ar a matsayin kafirci a cikin musulunci suna istidlali da hadisin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana kullu bid'atin dalala har ma da wani ƙarin da hadisin kansa bai zo da shi ba suke karawa da cewa wa kullu dalalatin finnar to hakikanin gaskiya wannan hadisi na al-Irbad ibn Sariya an ce al-Irbad ibn Sariya ana nufin wani sahabi ne daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam to hadisin nan a cikin littattafan hadisai da yawa aka rawaito wannan hadisi na Irbad ibn Sariya hadisi kuma ingantacce ne malamai sun yi amfani da shi daga farko har zuwa wannan lokaci hadisin an rawaito shi daga isnadai da dama abu dawud ya rawaito hadisin al-imam at-tirmidhi ya rawaito hadisin hakan nan ahmad ibn hanbal ya rawaito hadisin hakan nan kuma al-imam ahmad ibn hanbal ya rawaito hadisin haka kuma al-imam ad-darimi shi ma ya rawaito hadisin haka kuma al-imam abul qasim at-tabarani shi ma ya rawaito hadisi to wannan hadisin za mu yi iktisari da sanadin abu dawud da kuma mataninsa wanda yake ce mana haddasana ahmad ibn hanbal haddasana ahmad ibn hanbal haddasana al-walid ibn muslim حدثنا الوليد ابن مسلم حدثنا ثور ابن يزيد حدثنا خالد ابن معدان حدثنا عبد الرحمن ابن عمرو السلمي دكما حجر ابن حجر تو سكتشي عبد الرحمن ابن عمرو السلمي ده حجر ابن حجر سكتشي أتينا العرباط ابن سارية muka je gurin al-Irbad ibn Sariya muka same shi muka ce mishi atainaka za'iri mun zo maka da niyyar ziyara a'idin mun zo ganinka saboda mun ji labarin rashin lafiyanka muka tabisin kuma mun zo don mu samu amfanin ilimi a gurinka abubuwa guda uku wa'anda muka irga su a yanzu su suka kawo su wayannan malamai guda biyu zuwa gurin Irbad ibn Sariya don su tambaye shi don kuma su yi ziyara don kuma su ga lafiyar shi sai suka ce sai shi Irbad ibn Sariya yake ce musu صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم صلاة الصبح akwai wani lokaci ma'aiki ya yi mana sallan asbahi sai yake ce mana sai wani ya tashi a cikinmu yake ce masa ya rasulullahi ausina ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga shi mun idar da sallah muna zaune inda akwai wata nasiha da za ka yi mana ya rasulullahi ka yi mana ita
sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce musu usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun innahu من يعيش منكم من بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة suka dogara da wannan hadisin suka rusar da dukkanin abubuwa na alheri da aka haddasa su a cikin musulunci. Wannan kuma ba komai bane kai su ga wannan matsayin jahilci shine ya kai su. Sabida in mun lura ainihin waɗanda hadisi dama an ce hadisi wani magana ne yake da tushe guda biyu, na ɗaya shine as-sanadi, na biyu kuma shine matni. والسند الإخبار عن طريق متن كالإسناد لدى فريق والمتن ما انتهى إليه السند من الحديث والحديث قيد بما أضيف للنبي قولا أو فعلا وتقريرا ونحوها حكم. to shi Ahmad ibn Hanbal shi Abu Dawud ya rawaito hadisin nan daga waye, daga Ahmad ibn Hanbal ko Ahmad ibn Hanbal shi kuma daga Walid ibn Muslim shi kuma daga Thawr ibn Yazid shi daga kuma Khalid ibn Ma'dan shi kuma daga Abdurrahman ibn Amr as-Sulami da kuma Hujr ibn Hujr su suka rawaito, su biyu dinnan su suka rawaito hadisin nan daga Irbad ibn Sariya. To wayannan mutane da suke istidrali da hadisin nan suke rusar da abubuwa na alheri da aka haddasa ko kuma suka haddasa bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa da kuma tabi'ai. To farkon abin da zai yi musu raddi shine sanadin hadisi, na biyu kuma matanin hadisin shi ma zai yi musu raddi. Ko da ba mu yi magana ba hadisin shine zai yi musu raddi. Raddi na farko daga sanadi, raddi na biyu daga matanin hadisi. To in mun shigo cikin sanadin hadisin, waye rawaito hadisin? Ahmad ibn Hanbal daga a cikin musnadinsa ya rawaito hadisin, kuma Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa ya rawaito hadisin nan daga Ahmad ibn Hanbal, shi kuma Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisin daga Abdurrahman ibn Mahdi. To za mu fara daga Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal daga cikin tarihinsa ɗansa Abdullahi da kuma ɗansa Salihu sun gaya mana waɗansu abubuwa guda biyu wanda in har muka dogara da fahimtar waɗannan mutane, wannan gurguwar fahimtar da suke wa wannan hadisi, to farkon mutane da za mu ce musu 'yan bid'a su ne Ahmad ibn Hanbal da kuma Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal da kuma Salih ibn Ahmad ibn Hanbal. Domin shi Abdullahi dan Ahmad ibn Hanbal yake ce mana, kana abi, mahaifina Ahmad ibn Hanbal ya kasance yusalli kulla yawmin wa laylatin 300 raka'a, yana raka'a 300 a kowace rana. To na ɗaya kenan. Ɗansa na biyu shine Salihu ibn Ahmad ibn Hanbal yake ce mana mas'ala biyu za mu samu daga Ahmad ibn Hanbal a cikin waɗannan abubuwan. Na ɗaya mas'ala ta yawaita raka'a ko ayyuka na alheri wanda sahabbai ba su yi ta ba, ba su yi shi ba, tabi'ai ko in ce sahabbai dai kawai ba su yi shi ba. Mas'ala ta biyu shi ita ce mas'ala ta tabarruki wanda aka rawaito daga Salihu ibn Ahmad ibn Hanbal. Shi Salihu ibn Ahmad ibn Hanbal yake ce mana, akwai lokacin da aka yi gobara a gidana, wuta ta tashi
ta ci duk abin da ke cikin gidana. Nam. Yake ce mana ma gammani ma zahaba min hariyatin fi baiti. Nam. Babu wani abin da ya bata mun rai daga wannan gobaran da aka yi a gidanmu. Face illa thawbun kana yusalli fihi abi. Nam. Face wani riga da mahaifina yake sa shi yana sallah Nam. da wannan riga. Kuma ni ina tare da wannan rigan a tabarraku bihi, ina mai neman albarka da wannan riga. Wa usalli fi, kuma ina sallah da wannan riga. Nam. Da ya nuna bakin cikinsa aka gama yin gobaran gaba ɗaya, sai fadakhalu aka shigo cikin ɗakinsa da gobaran ya faru a ciki. Nam. Fawajadu thawba ala sariri, suka samo wannan rigan da yake bakin ciki a kai akan makwancinsa. Nam. Fa'akalatin naru ma haulahu, wutan gaba ya ci gidan gaba daya, wutan ta ci gidan gaba daya. Nam. Sai dai wannan riga kawai abinda wuta bata ci shi ba. Nam. Shi wannan rigan wasalima, Namare. aka same shi lafiyarsa kalau. Nam. To matsala guda biyu za mu samu a cikin wannan, Namare. wanda ya shafi mazajin hadisin nan na Irbad ibn Sariya. Nam. Farkon mazaje da suka rawaito hadisin shine Ahmad ibn Hanbal. Nam. Mun samu matsala guda biyu daga gare shi, Namare. matsala ta tabarruki da kuma matsala ta yawaita nafila. Nam. To abin tambaya shine anan, an san dai ko a Ramadana ko kuma a wani Ramadana Nam. ba a taba samun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya wuce raka'a 13 ba Namare. a daddarensa. Nam. Wannan ita ce sunna. Namare. In har mun dogara da fa'alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, Nam. to ba mu taba samun ma'aiki ya wuce raka'a 13 a rayuwarsa, Namare. yadda Aisha take koyar mana a cikin sahih al-Bukhari da Muslim. Nam. To wannan ƙarin da Ahmad ibn Hanbal ya zo mana da shi na yawaita raka'a har kusan 300, Nam. daga ina ya samo shi? Namare. Abin tambaya. Nam. Ga kuma mun san cewa ma'aiki bai yi shi ba, shi daga ina ya samu wannan raka'a? Tambaya na ɗaya. Na biyu, Nam. mun san dai sai na Umar bin Khattab din da ya kawo ya kawo ƙari akan raka'an da ake yi na tarawih a Ramadana. Nam. Ba su wuce gaba ɗayan sahabban ma'aiki, ba su wuce raka'a 30 ba. Namare. To shi kuma ya yi ƙarin har zuwa 300. To shi kuma imamu ne na ahli sunna wal jama'a. To daga aina ya samu wannan ƙari? Ta ya zai yi a ce imami ne na sunna wanda aka san shi da bin sunna ya ƙara akan abin da ya sani daga ma'aiki da sahabbansa? Kuma tambaya ta biyu ita ce, shin ina ya samo cewa in yayi rashin lafiya Nam. ya ɗauki gashin ma'aiki ya sa shi cikin ruwa ya yi tabarruki da shi ya samu lafiya? Nam. Daga ina ya samu wannan? In an ce kuma wannan khususiyya ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to mun yadda khususiyya. Shin ɗansa Salihu bai gano cewa khususiyya ce ta ma'aiki ba ya ɗauka rigan mahaifinsa yana tabarruki da shi? Nam. Tambaya na biyu ɗin. Namare. Wannan na farkon kenan. Na biyu, in mun shigo cikin sanadin Nam. Ahmad ibn Hanbal, wannan shi ne aikinsa. Namare. To shi Ahmad ibn Hanbal ya karanta hadisin nan daga Walid ibn Muslim ko? Haka muka ce. Nam. Walid ibn Muslim kuma shi ya karanta hadisin nan daga Thawr ibn Yazid. Thawr ibn Yazid ya karanta daga Khalid ibn Ma'dan. Nam. To za mu tsaya akan Khalid ibn Ma'dan. Na'am. Khalid ibn Ma'dan shi ma ɗaya ne daga cikin mazajin da suka rawaito hadisin daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nam. To shi Khalid ibn Ma'dan din waye ne?
dole mu san shi. Nam are. Tabi'i ne, babban tabi'i. Nam. Ya yi karatu daga gurin Abu Huraira. Ya yi karatu daga gurin Abdullahi ibn Umar. Nam. Ya yi karatu daga gurin Muawiya ibn Abi Sufyan. Nam. An san tabi'i ne ko? Nam. Kuma al-Imam An-Nasa'i yace shi sika, ma'ana an yadda da shi. Nam. Ibn Sa'ad yace shi sika ne, an yadda da shi. Nam. Ya tarar sahabbai kusan 70. Nam are. In an shigo cikin tarjumarsa hakan za a samu. Nam. To me aikinsa? Kuma shine mai karanta wannan hadisi. Nam. Aikinsa duk wayewan gari sai an samo shi yayi tasbihi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim 40,000. Nam. Mun san nusus na shari'a ba a taba samun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi tasbihi fiye da 100, kuma ba a taba samun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bada umarnin ayi tasbihi fiye da 360. Nam. kamar yadda aka rawaito daga hadisin Aisha, Nam are. haka kuma kamar yadda aka rawaito daga hadisin Abi Huraira, ba a taba samu ba. Nam. Ko kuma in ce ba a taba samu ma'aiki ya ba da umarnin a yi tasbihi 1000, fiye da 1000, Nam. kamar yadda aka rawaito daga hadisin Abdullahi ibn Abbas. To shi kuma mai rawaito da mai wanda ya rawaito mana wannan hadisi Nam. shine Khalid ibn Ma'dan. Nam are. Me yasa ya kara har ma aka kai aka samo kusan 40,000, Nam. kuma shi almajiri ne na sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nam. Shin za mu ce za mu yi masa dole za mu yi masa tambaya, ko kuma shi ya zamanto mai gaskiya, ko kuma ku ɗin izala ku zamanto mai masu gaskiya? Shi ku dole mu samu ɗaya. Nam. Wayannan mazaje Ahmad ibn Hanbal da kuma Khalid ibn Ma'dan su suka rawaito mana hadisin. Ba a taba samun hadisin daga hanya wani hanya daban ba. Ka ce duk hanyar hadisin nan in zaka karanta su sai ka je ka tsaya akan Khalid ibn Ma'dan. Sai dai ba hadisi kullu bid'atin dalala ba. Shi ne zaka karanta sai ka je ka tsaya akan wannan bawan Allah. Nam. To za mu tambaye shi daga ina ya samo 40,000 din nan? Nam. Dole ya ba da ansa, ko kuma ku ba da ansa. Nam are. Na ɗaya, mun san cewa ne shi kuma ɗaya ne daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin daga sahabban ma'aiki. Sallallahu alaihi wasallam. Nam are. Na biyu, shin ya jahilci ma'anar bid'an ne ya ƙara har zuwa 40,000, ko kuma ku kuka jahilci ma'anar bid'an? Nam. Dole ku ba da ansa. Nam are. Na hudu, ko kuma fahimtar ku ne bambanta, nashi ya zama gurguwar fahimta, naku ya zama fahimta mustaqim. Za ku yadda? Ba za yarda ba. Dole ku ba da jawabi. Nam. Shi yasa nake gaya muku ainihin sanadin ma kafin matunin, ainihin sanadin ma zai yi musu raddi. Nam. Na ɗaya, to kuma Abdurrahman shi kuma ya rawaito hadisin nan fa daga Abdurrahman ibn Amr al-Sulami da kuma Hujr ibn Hujr. Nam. Suka karanta mana hadisin nan. Nam are. To wa'annan su ne mazajin hadisi, Nam. ko ba su bane mazajin hadisi? Su ne mazajin hadisi. Nam. Daga hanyar su muka rawaito wannan hadisi. Nam are. Su kuma za mu fahimci cewa ba su fahimci kullu bid'atin dalala din nan. Wai duk abin da ma'aiki bai yi ba bid'a ce, a ba su fahimce shi haka. Nam are. Inda sun fahimce shi haka, Nam. da ba su yi abin da suka yi ba. Nam are. Nam. To ko kuma za mu ce ba su fahimci umum din nan da ya bada ma'anar kullu. Kullu Nam. tana bada ma'anar umum ne, amma ba su fahimci umum mutlaq ba. Nam. Amun ma urida bihi al-khusus. Nam. Abinda su masu hadisi suka fahimta. Nam. Nam are. Domin su suka fi cancantar su fahimci hadisin ma'aiki. Nam are. Nam. Ba kai Haka ne. na Nam ɗaya. haka ne. Domin me su ne suka rawaito mana hadisin, ba mu muka je muka rawaito daga ma'aiki. Nam. Kuma fahimtar su za mu bi a cikin hadisin, ba fahimtar mu ba. Nam. Haka ne. Ko ba haka ba? Haka ne. Domin me? Domin su sun rawaito hadisin daga waɗanda suka ga ma'aiki. Nam. Kai baka gani ba. Gaske. Kuma su suka ɗauki hadisin daga su waɗanda suka ba su hadisi,
su sun ɗauki hadisin da daga ainihin sahibul wahyi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sallam kuma an za mu ɗauki fahimta za mu ɗauki fahimtar waɗannan mutanen ne nam duk fahimtar da za ka yi dole ya samu majingina dole ya samu madogara nam a cikin fahimtar sahabban ma'aiki nam mare duk hadisi in za ka fassara su dole ka ji fahimtar wanda shi ya rawaito hadisi domin shi ya fi ka jin hadisin gaske ya ga lokacin ya fahimci abin da ake nufi da hadisi ba ka yi bane za ka koyar mishi hadisin da shi yake rawaito daga ma'aiki nam gaske to abin da ya sa muka ce hakan domin su sun yi mushahada kai labari ka ji nam ai labari da kuma ganin ido ba za su taba haduwa ba nam mare domin kai makafo ne ka zo daga baya ka samu hadisi ne kawai nam ka gan shi a rubuce su kuma su sun rawaito shi ne daga ma'aiki nam wannan sanadi na farko wanda abu dawud ya rawaito shi daga cikin abu dawud ya rawaito hadisin nan nam sanadi na biyu shine sanadin imam tirmizi nam imam at-tirmizi da ya rawaito hadisin yace hadisun hasanun sahih nam malamai dai sun yi ittifaki akan hadisin sun ingantar da hadisin babu laifi a cikin hadisin nam na hukun kuma ibnu majah shi ma ya rawaito hadisin daga hanyoyi da dama nam akwai bayani a cikin hadisin nan nam mare kuma za mu zo kan bayanan nam daga cikin riwayan ibnu maja aka samu akwai a cikin sanadin hadisi aka samu wani bawa malami babban malamin ahmad ibn hanbal nam abokin imam malik nam mare malamin ahmad ibn hanbal wanda aka sansa da abdurrahman ibn mahdi nam in ka shigo cikin musulun da imam ahmad ibn hanbal za ka samu hadisin nan ahmad ibn hanbal da kansa ya rawaito hadisin daga abdurrahman ibn mahdi to shi waye abdurrahman ibn mahdi din nam dole mu san shi ba Nam domin shi ne ya rawaito mana hadisin kullu bid'atin dalala nam me wani irin aiki yake yi shi kuma wani matsayi yake cikin yana wani matsayi a musulunci nam dole mu san shi nam mare al-imam shafi'i yake gaya mana akan shi bawan Allah nan da ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin kullu bid'atin dalala nam waye shi abdurrahman bin mahdi nam mare waye yake mana bayanin sa al-imam shafi'i muhammad ibn idris shafi'i nam ina muka samu wannan bayanin mun samo shi ne daga kutubus siyar nam kamal lil-mizzi nam tarikh tabari nam hakan nan kuma tahdhibul kamal nam لابن حجر الأسقلاني تقريب التهذيب لابن حجر سير الأعلام النبلاء na Imam Al-Hafiz Az-Zahabi nam gaba ɗaya in ka shigo cikin wayannan ne tattafan zaka tarar ainihin maganar da nake faɗa maka nam to Imam Shafi'i yake ce mana la a'lamu lahu nadiran fi sha'n nam in a bangaren hadisi da fiqh ni dai banga wanda zai yi daidai da shi ba nam mare shi Imam Shafi'i yake faɗa haka to wannan bawan Allah ai mun san matsayinsa a haka ko nam to Abdulrahman ibn Rusta yake gaya mana aikin da shi wannan bawan Allah Abdulrahman ibn Mahdi yake ce mana nam kana yuhyi al-layla kullah yana isha'i a masallaci ba zai in ya tashi ya fara raka'a sai dai mai kiran sallan asubahi ya zo ya same shi nam to ina aka samu ma'aiki ta bayyana nam ba a taba samu ba nam mare to kuma shi ya rawaito mana hadisin kullu bid'atin dalala nam wannan kuma bid'a ce nam za mu ce bid'ar ne mu bi fahimtar ku ko kuma mu ce ba bid'a ce hasana mu bi fahimtar wa'ancan mutane nam kuma an kun tashi kun cika baki da cewa wai mu salafiya to ku gaya mana salaf din da suka fi wa'annan mutane babu salam babu nam to wani irin salaf kuke bi ne
da Allah ya kamata mu san salaf din da suke ta yawaita faɗa nam dan ba mu san su har yanzu namare ba su ba mu a rubuce ba ba mu san su a littattafai ba kawai a baki muke jin su nam kun ɗauka rigunan salaf kun sa kuna ta cewa ahlus sunna ga 'yan sunnan kuma suna aiki daban kuma kuna aiki daban nam da haka ne aikin ake kwatanta mutane namare me yasa kuna cika baki da sunan mutane alhali kuma kuna wani aiki daban wanda su kansu ba su sani nam to tambayan da zan yi muku shine namare tsayuwar dare gaba daya daga farkon dare zuwa ƙarshen dare ma'aiki bai taɓa yi ba amma abinda ma'aiki yake gaya mana afdalul qiyami qiyamu dawud fa innahu kana yaqumu thuluthal layli wa yanamu shatra nam abinda ma'aiki gaya mana kenan namare wannan ita ce sunnar da muka sani amma me yasa shi kuma ya rawaito mana kullu bid'atin dalala kuma a samo shi kuma yana tsayar da dare gaba daya nam abinda ba mu san ma'aiki ya yi shi ba namare ba mu san sahabbai sun yi shi ba nam hakan nan kuma ba mu san yawancin tabi'ai sun yi shi ba nam me yasa shi yake yi to kuma alhali shi ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin kullu bid'atin dalala nam ya jahilci ma'anar hadisin ne zaka bada jawabi ko kuma fahimtansa ne ya yi rauni ya yi kuskure naka fahimtar za ka zo mana da shi mu jara masa martaban su dole mana abu daya dole nam shi yasa muka ce maka sanadin hadisin da matanin hadisin gaba daya su yi muku raddi namare shi yasa dan izala bai isa ya karanta mun kullu bid'atin dalala nam wayesu dan izala ko bai isa ya karanta mun man ahdasa fi amrina hada ma laysa bi rubar martaban su ne har duniya ta tashi wallahi nam ayyuna har duniya ta tashi albarna wannan kaɗan ne daga cikin littafin da na wallafa kashful arbab nam an hadisil irbad nam dan ne nayi talhisin sa nazo muku da shi nam alhamdulillah littafi ne ta musamman nayi akan wannan hadisi guda ta nam shau ƙara lafiya. wannan littafi kuma yana nan insha Allah kuma za a buga shi kuma kowa ya gan shi nam din ya kamata mu samu wayewa namare waɗannan mutane an samu waɗansu mutanen da ba su waye ba a cikin addinin musulunci namare ake ta koyar musu wani fahimta da ba a san tushensa ba a cikin addini namare ga kuma al-Imam ad-Darimi ya rawaito hadisi ga al-Imam Tabarani a cikin al-Kabir nam Jamul Kabir ya rawaito hadisi nam ga Ahmad ibn Hanbal a cikin Musnadinsa ya rawaito hadisi hakan nan kuma Abdurrahman ibn Mahdi aka rawaito hadisi nam to wannan shine raddin sanadin hadisi namare mu shigo kuma cikin raddin matanin hadisi nam shau أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة nam وإن تأمر عليكم عبد حبشي فإنه من يعش منكم من بعدي فسيرى اختلافا كثيرا nam wannan fitinan da zai samo mu a ƙarshen zamani shi ma'aike ke ba mu labari na ɗaya nam to a cikin wannan ba da labarin za mu fahimci cewa ma'aiki ya ba da labarin abin da ba a sani ba nam namare me ma'anar abin da ba a sani ba Gaibu. al-ghaibu nam ko kaki haka yake ko kaso haka yake namare fa innahu man ya'ish minkum min ba'di fa sayara ikhtilafan kathira ko ba gani bane namare an gani kuma ana jinga gani namare ba za a daina ganin ba nam kamar yadda ya faɗan ake gani kuma namare to shi a yanzu yana nan ne ya samu zamanin mu ya gani abin da yake faruwa ne a bai gani ba nam amma me yasa yake ba da labarin abin da bai gani ba dan ya sani nam namare baka yi saka ce ƙarya yayi ba nam martaba mutum dan za ka fita gaba a cikin musulunci nam kuma baka yi saka fassara mun shi ba nam baka yi saka albarna fa innahu man ya'ish minkum min ba'di me ma'anarsa nam fa sayara ikhtilafan kathira ma'ana dai in ce maka kai wane ai a cikin jikokinka in har ka rayu zaka ga wani mutum nam zai yi abu kaza me ma'anar wannan da Allah gaya mana gaibi ne abin da ya faɗa kenan fa nam kai kanka da kanka zaka ba wa kanka ansa namare to amma ba wannan shine manufar hadisin da muke so ba namare
abinda muke so shine fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Nam. To su waye al-khulafa'ur rashidun? Nam. Abubakar, Nam. Umar, Nam. Usman, Nam. Ali. Nam. Mu fara daga Umar bin Khattab dole ya shigo cikin khulafa'ur rashidin. Nam bare Ko ba zai shigo ba? zai shigo. A ban san dai ko akwai wani ilimi a wurin su ba. Martaba zai shigo ne su. Zai shigo ko ba zai shigo ba? Zai shigo insha Allah. Masha Allah. To in ya shigo ba a cikin hadisin bane aka samu kullu bid'atin dalala ba? Nam. To wanda aka kama sunansa a cikin hadisi shi kuma zai ce mana ni'matul bid'atu hadhi. Na fahimta ba. Nam. Wanda mu ba mu fahimci abin ba har yanzu. Nam. Ma'aike ce kullu bid'atin dalala shi kuma yace ni'matul bid'atu hadhi. Nam. Kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da aka ambato shi a cikin hadisi. Nam. Haka ne. Gaske. Don Allah ka yi wa kanka ka bawa ko kaɗan ka yi wa kanka hankali. Nam. Da Allah ka mallaki hankalin kanka ko da ɗan kaɗan. Nam bare. Sai na Umar bin Khattab lokacin da ya ce ni'matil bid'atu hadhihi, ai Umar ya fahimci wani abu ne a cikin kullu ɗin nan da ma'aike faɗa. Nam. Haka ne. Dan lokacin an yi sallan asubahi ne ba za ka iya ka ce mun Umar bai fito wannan sallan ba. Nam. Ya halarci lokaci kuma bayan sallar asubahi aka yi musu wannan kutuba. Nam. Kuma Nam bare. sahabbai sun taru a lokacin nan. Nam bare. Kuma baka yi saka ce mun sai na Umar lokacin ya rasu ba. Da shi ya bayan maki ya rasu. Nam bare. Nam. Ko? Sai na To, ba. za mu tambaye ka ni'matul bid'a me aksinsa naqidi za a samu. Nam. Akwai kenan bi'satul bid'a. Nam. Nam bare. Nam. Kenan to fahimtar wa za mu samu anan. Fahimtar malamai magabata irin su al-Imam Shafi'i suka ce al-bid'atu bid'atan. Nam. Kai ka zo ka ce a kullu bid'atin dalala babu wata bid'a hasana. A fadin ka haka baka san cewa Nam. kana jayayya da sayyidina Umar, Nam bare. baka san cewa kana jayayya da jumhurus salaf as-salih, Nam. kuma kana da'awar cewa kai mabiyansu. Nam bare. To din Allah a samu yadda za a fahimci abin da ya kamata a fahimta. Nam. To sai kuma wani daga gefe ya fito ya ce maka kamar irin su malaman su na Makka ko kuma in sun rasa Nam. madogara a cikin al'amari sai su ce maka a cikin maganar sayyidina Umar bin Khattab ni'matul bid'atu hadhihi sun rasa madogara daga irin takhabbutin da za su yi. Kuma za mu ba da raddi, za mu yi raddi ga dukkanin takhabbutai takhabbutan inda suke kawo ko kuma in ce tanakuza inda suke kawo. Nam. Wayansu malaman su suka ce ai sayyidina Umar abin da yasa yace ni'matul bid'atu hadhihi wai ba dan komai bane ai a farkon lokaci ma'aiki yayi wannan sunna amma aka manta da ita a zamanin sayyidina Umar kuma aka sake rayar da ita. To tambayan da zamu yi shine Nam. muna da alƙali Nam bare. shine sayyidina Umar din da kansa da Ubay ibn Ka'ab. Nam. Alƙalai ne zamu komar ka zuwa gare su. Nam. Me suka ce kuma kai ma me ka ce? Nam. Ka ji abin da su suka ce. Nam bare. Ai inda sunna ce a farkon lokaci aka manta da ita, Nam. sai sai na Umar a lokacinsa ya rayar da wannan sunna. Nam. Ai in hakan yake to me yasa sai na Umar bin Khattab wani irin jahilci ne zaka ajiwa sai na Umar sunna da ya san sunnar ma'aiki kuma ya sake kiransa da sunan bid'a. Ashe bid'an ma tana da kyau, za a iya kira kiran sunna da bid'a. Nam. Ma'ana gemu za mu iya mu ce masa bid'a lugawiyan. Nam. Nam bare. Nam. Za mu iya mu cewa gemu bid'a iradatul ma'ana lugawi. Nam. in mun yi bina'i akan maganar sayyidina Umar bin Khattab in har hakan yake nufi, Nam. ta ya za mu iya mu cewa Umar sunnan da ya san daga ma'aiki ya tabbata kuma ya kira shi da sunan bid'a? Ba zai yi ba. Nam. Ta wace hanya za ka dogara ka ce ai ana nufin bid'a ce lugawiyya? Ta wace hanya? Shin
in ka bude wannan hanyar baka san cewa duk sunnar ma'aiki za su iya su ɗauki sunar bid'a ta ɓangaren luga nam wallahi za su ɗauka nam mare in har ka bude wannan hanya nam to kenan dole wannan hanyar mu rufe shi nam don kada mu ce gemu bid'a nam don kada mu ce ɗaga wando bid'a nam iya mana kai Nan kana bane. cewa sunna kuma ana iya a kira sunna da sunar bid'a nam don me don ana bukatan a yi amfani da lugan bid'a ne ba sunna ba shar'an bane ake amfani da shi nam ya gani anan makafa nam mare nam to mun rufe wannan hanya ta biyu da kuka dogara shine nam to in har sunna ce ta mutu a farkon lokaci sai na umar bin khattab ya zo ya rayar da ita to nam me yasa a lokacin da yayi wannan abin ubay ibn ka'ab yazo yake ce masa ya umar nam inna hadha lam yakun wannan abin da ka haddasa shi a farkon zamanin ma'aiki mu ba mu santa ba nam ka gani alkalai sun ba da jawabi nam mare to me yasa kuma wani irin ansa ko kuma jawabi sai na umar lokacin da shi ubay ibn ka'ab ya gaya mishi haka wani irin jawabi umar ibn khattab ya bada yace a'a na san ma'aiki yayi ta aka bar ta na zo na ya rayar da ita ba haka ya faɗa ba cewa yi gashi abin da ya faɗa na'am hakika kada alimtu zalik na san cewa a farkon lokaci ba a yi ta ba walakinahu hasan amma ni a gani na dai tana da kyau nam nam mare jumhurin sahaba suka yi ittifaqi akwai bid'a hasana a cikin musulunci nam tabi'ai suka yi ittifaqi atba'i tabi'in suka yi ittifaqi nam to wani irin mutane da cewar ka salafiyya kake nufi banda wayannan mutane nam nam mare shin zaka iya gaya mana wanda yayi ma Umar bin Khattab i'tiradi a abin da yayi babu babu nam dukkanin sahabbai ma'aiki sun yi ittifaqi akan cewa abin da Umar din nan yayi bid'a ce sun yi ittifaqi akan haka nam kuma sun yi ittifaqi akan cewa kuma hasana ce Nam. kuma ka zo ka ce mana a babu wata bid'a hasana kai za mu bi ko su za mu ka gaya mana guda ɗaya su za mu bi a karɓar kallon cikin biyu dole ka gaya mana ɗaya nam cikin biyu dai sai mun samu ɗaya nam mare to tambaya na ukun shine nam kana cewa wai ai yana nufin bid'a lugawiyya mun yarda bid'a lugawiyya daga zamanin sai na awa karni na farko ko karni na biyu shekara 200 shekara 300 shekara 400 shekara 500 shekara 600 shekara 700 har izuwa shekara 700 kafin su ibnu taymiyyah da ibnu kasir ka gaya mana wanda ya fassara maganar umar da bid'a lugawiyya a tsakanin nan sai bayan shekara 700 wani ya zo ya ce mana wai ana nufin bid'a lugawiyya su wayancan zamu bi ko ku zamu wayancin za mu bi wallahi baka yi saba wani su duk nam shekara 700 din nan fa ba wanda ya ce mana bid'a lugawiyya nam na samo ibnu hajar al-asqalani malamin sunna malamin hakika malamin gaskiya ne amma shi kuma shi da kansa nam ya fada cikin wannan maganan nasu har ma yake cewa bid'a lugawiyya hakika ya bi maganganun wayannan mutane ne amma a rashin sani nam nam mare domin dukkan bayan kafin wayannan mutane har zuwa shekara 700 din nan ba a san wani malami da ya ambato da cewa wannan sunnar da Umar yayi da bid'a lugawiyya ba nam ba mu sani ba kuma ba mu samu ba za mu samu ba nam har gobe ba za ka samu ba kai ma gaske a tsakanin shekara 700 din na baka assignment nam ibn albirnam nam to ya fara faɗan cewa bid'a lugawiyya nam wallahi daga kawai shekara 700 su ibnu taymiya ibnu qayyim ibnu kathir ibnu abdul hadi ibnu rajab al-hanbali da kuma makamantansu su suka fara faɗa cewa bid'a lugawiyya nam nam mare to salaf kuke bi ko kuma su kuke bi ku gaya mana nam tambayan ku muke nam mare
salaf ne ake bi ko su ake bi. in salaf ake bi akwai bid'a hasana bid'a sayya. Nam amma salaf suka sani namare kai a hakan kake a aqidan nan kake ne ko kuma a aqidan cewa kullu bid'atin dalala kake. nam sai ya ce maka aini a aqidar ma'aiki nake. nam hakika saboda Umar ma baya aqidan ma'aiki. la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata sahabbai ba su aqidan ma'aiki. nam domin kai kafi su fahimtar ma'aiki kafi su sanin ma'aiki. wane mutum haka ne ko? martaban su ne wane su to nam to hakikanin gaskiya an mun lura wannan al'amari abinda zai koyar mana bid'a dama sun kaso kashi biyu ne abinda zai koyar mana namare wannan shine fahimtar magabata fahimtar sahabbai Nam. tabi'ai atba'i tabi'in nam ba su fahimci sam ba su fahimci cewa wani abu da ma'aiki bai yi ba an dai har na alheri su ba su irga shi cikin bid'a kullu bid'atin dalala Nam. ba su irga shi bari in irga maka su kuma ka san su Nam. su waye nam sai ka hada mu da su kai can tafiya. ibn Na ɗaya shin da gaske ne kuke bin su nam to in har da gaske kuke bin su me ya kawo wannan bambanci tsakanin ku da su nam shin su sun yi takasimin bid'a namare ko kuka ki yin takasimin sa nam me mu dogarar ku sai sun fara kuma nam jawabi nam to na uku shine waye fa alaikum bi sunnati akwai abubakar nam wa sunnatil khulafa'ir rashidin akwai abubakar ko namare